Yaran mu sun fita gida, ta fita da lalura jikinta ba ta jin daɗi. Na kora ta akan ta tafi makaranta kar ta latti ko karyawa ba ta yi ba. 'Yan ta'adda sun kawo mamaya sun mamaye makarantar nan. Ba ta inda yaran mu za su fita sai wanda Allah ya tsirata. Sun bar mu cikin wani halin ibtila'i muna hangen 'ya'yan mu ana kora mana su. Mun yi kuka. Uba Sani ka taimaka mana don girman Allah da manzon shi. Ana yaran mu suna can a cikin ibtila'i ga yunwa, ga rana, ga tafiya, ga bakin ciki sun bar mu a cikin wani hali. Ku riga ba mu cikin tsaro. Ku riga ba sa ba akuya ba su bar mu da komai ba. Ga yunwa da take damun mu. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Kuwa Allah da manzon shi ku kwato mu ya'yan mu. Allah ya anso mu ya'yan mu. Ku ji tausayin mu, ku ji kan mu ya Allah. Yanzu makarantar nan da Allah muka dogara da ita kaɗai ne cin moriyar mu na gwamnati. Yanzu gashi an zo an tattara an kwashe man yaro. Ni ga hawan jini na damuna. Da me zan ji? Da me gidana da me zai tallafa man? Bakin daji ba dama ɗan gari ya fita. A kama shi ɗan ta'adda. Su ce a kawo kuɗi me za mu ba su? Sun hana ai noma, sun hana ai kiwo, an ban mu cikin talauci, kamar ba mu tare da gwamnati.